mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Da sunanka Ubangiji nike son farawa, makagin da ya kage Adamu kuma ya yi Hauwa, ɗayan tacce kai kaɗai kawai muka bautawa, wani na bautar waninka ba ta dacewa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Da tsira rabbana ga manzan manzanni, shine almukutar wanda kai masa umarni, ya zo yayyani ga masu bautar dodanni, ya zamto shirya ga talikai barewa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Ciki na salatin da alihi ban manta ba, da dukkan asahabi ko ba zan ware ba, dan kuwa kun san matsayinsu ba karami ne ba, mafifitan ummatul Muhammad kyawawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Bara dai in gaida auliyawa a baitina, kamar kudubul fardi shehu tijjani nufina, sannan sai bara makaulai jagorana, da maulana shehu sidu bana mantawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. A bayan nai gaisuwa ga manyan sufaye, mazajen da agunsu ne muke bin sa'aye, a yau zan yi bangwani uban duka gwanaye, dalilin lamar ilahu bangon dafawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Salamu alaika masu dan masu mai, dalilin kairati shugaban duka jarumai, ka amsa man dan isar ka ya sirkin jarmai, rabon kowa san shi ni kai ne nawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Biyayye mai martaba dalilin alkairai, sanu ruhul akawani ta kamar dukkanin mai rai, manema gun masu arziki har da fakirai, ma'aiki inuwar ubangiji gun hutawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Ina son kaina yaban ka kai ɗin kai ne dai, amma na rasa yanda zan yaban ajinai daidai, na dace da abun nufi a ce mani sa dai, mijin na Khadija san ka shine dacewa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Ya madafa mafaka majingina gagara koyo, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai yin wayo, ma'aiki ga Hamza nan a layin yan koyo, na masu yabo gunka shugaban duka kyawawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Yaban da nake ma Rasulu baban Zainaba, ina yi ba dan a ce da ni na burge ba, ba dan a kiran wani koko na ɗara wancan ba, dalili na san ka ban da shi ban farawa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Masoyin Allah Ubangidan Bakari Saddi, mijin su Khadijatu azaliyun kuma abadi, ka yarda kan san ka duniya ta yi man shaidi, ya zama guna ambatan ka baya yankewa. Matsira mafita majingina jagorana, dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa.
rasulallah gwanin bautar zilzalal dagon abdullah dukan wanda ya bi ka sai a yi mashi madalla cikin san shi ubangiji tsare mu da dirjewa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. a gaishe ka ubangidan aliyu abun koya da san ka mazaje ƙanana sun ka zamo manya sadauki talagon ubangiji kake jagayya a yaƙi bayan ka jarumai ke ɓoyewa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. Marusa kuma kana Hamza mai shirya batattu dukan bawa in ya bi ka take kan yantu akan ka na zauna tafakkuri har da rubutu a guna samun kaɗa shine murgewa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. ya halifar lamani mai mukaman dindindin batun matsayi annabin mu kai ne shakundin fage na amana da gaskiya ba mai shaidu da ka samu a cikin arab ko hausawa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. aikin saboda gaskiya da amanar shi mutanen makka al'amini sun kai kiran shi saboda sukan ɗauki ajiyar su suka yi gunshi ya zan babu abin da zai rage ko tauyewa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. a bayan haka sun kira shi sadiq kuma aiki mutum ne mai gaskiya cikin lafazan baki a aikata ma haka ya zamo mai shabbaki dukkanin zancen shi da baya sabawa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. a nan ne zan dakata ko ba don gajiya ba a begen da na yi wa ɗa baban zainaba Allah sa al-Mustapha ya ce mani ya karɓa ya ƙara kusanta ni da shi babu rabewa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. sai wanda ya ɗau nauyin waƙar ku ji dangina malam Mansur shugaban ahbabu nufina Allah kai mashi yanda duk ya so kar ya tsugunna cikin dukkan lamura tsare shi da kasawa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. sai suna na zan faɗa a yanzu ku gaggane ni ne Hamza Shaibu ɗalibi gunku hakan ne lakabi na mai angara na manzan Allah ne da san annabi na fito da shi zan komawa Masira mafita majingina jagorana dukan wanda ya bi ka Mustapha bai taɓewa. ga adireshin zana ba ku san ba na hanawa garin Katsina duk nake domin ganewa a ɗaki tara je ka tambaya ban ɓoyewa ko lamba ta yin aka kira zani ɗagawa 0803604901 Allah ka bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam